Assalamu alaikum jama'a, har kullum ne na Karat, ina muku fatan alkhairi. Kamar yadda kowa ya sani cewa sallah ta matso, wato babbar sallah ce wadda ake yanka, mutane suna cin nama da sauransu. Lallai hakan yana da kyau, amma yana da kyau mu kula da abubuwa da dama wanda za mu yi su a cikin wannan sallar. Misali, abu na farko da zan fara magana a nan shine, da yawa idan mun gama yin sallah muna ajiye kasko ko kuma wuƙaƙe da sauransu har su kai wata shekarar ba a yi amfani da su ba, in dai ba wani abu ne ya kama irin na suna ko kuma wani abu makamancin haka ba. Kenan ya kamata idan sallah ta zo aka ɗauko su za a yi amfani da su, a wanke su sosai. Mafi inganci shine a fara zuba musu ruwan zafi ko kuma a fara wanke su da ruwan zafi kafin nan a zo a fara wanke su da sabulu ko kuma omo, domin da yawa wani lokacin ana samun abin da a turanci ake cewa food poisoning. Ma'ana wannan kaskwaye da ake ajiyewa zai iya yiwuwa wasu ƙwayoyin cuta irin su bacteria, irin su viruses sun taɓa su, ko kuma ɓeraye ko kuma tsaka sun zo sun lashe su, ko kuma sun yi kuduri a kansu, ko kuma mun zo ban wanke sosai ba, an tafarfasa nama an soya shi an hau ci, daga nan sai kaga ana fama da ciwon ciki, zawayi da sauransu. Yana da kyau mu kula. Ku biyo ni domin jin hanyoyin da za mu kula domin kada mu samu gudawa, ko kuma in mun samu ya za mu kare kanmu. Har kullum ni ne naku Karat, na bar ku lafiya, sai anjima.